Da a ce duk maza haka suke da fahimta kamar inda kuma kuke da fahimta mata. Yalwafin Production present Lubnah series. Amma wannan yarinya ba ta da mutunci. Haka take sheƙe ƙarta a cikin makarantar nan? Gaskiya ne. Don wannan wani shafi ne kadan muka gaya ma daga cikin ɗaiɗaikun. To ni me zan ce, ni ban ga abin tada jijiyoyin wuya a wannan maganar ba. Tabbas wannan mutumin sai mun ɗauki mummunan mataki a kan. Lubnah ta fi ƙarfin nan wallahi. Shin ba ku ga wata beautiful yarinya ta wuce ta nan ba? Kai ƙaramin mai bincike. Na fahimci haka. Sautari mata jinsin kunya ne. A duk lokacin da masoyi ya tuna da dan uwansa, shi ma hakan yake ji a ransa. Gadin nan ina ganin shine share kan makaranta. Na rabu da ƙaya. Lubnah. Kai makahon boye. Yanzu ma baka ganin gaban naka ne? Haba ummi me ya zafi haka? Ko ka ɗauka wannan banza boyayya fito zaka ce ta bayyana? Ba ki san inda rana za ta faɗi ba. Mace tana buƙatar kulawa daga wajen ɗa namiji. Lubnah. Gossip, craftiness, humor, sympathy, greedy, pleasure, arrogancy, full of suspenses, selfish. Lubnah. Abin da zan muku ƙarin haske akai. Yarinya tana yawan bacewa. Naka ai ba na bane. Na san zaki ji magana wani iri. Dan kaga gaba ɗaya mun yi shiru sai kake raina mana hankali. Lubnah. Kuma dole sai ka tattake su, sannan za ka yi ga nasara. Wallahi sai ka tafi. Ni ko tawa nasara Lubnah. tana nan gaba. Lubnah. Za ka iya bani jinin gasa. Wannan kalmar is no longer in my own personal dictionary. Lubnah.